Baba Julie Kabarni. Julie, na ike kitin na sai na kin saya. Mama ban saya ba wasu ne sun sayar da ni. Julie kin saya? Mama ban saya ba su ne sun sayar da ni. Sai me ya faru? Mama sun ce bi su. Julie kin bi su? A'a mama ban bi su ba wasu ne sun bi da ni. Sai me ya faru? Mama sun ce mu shiga. Julie kin shiga? A'a mama ban shiga ba wasu ne sun shiga da ni. Sai me ya faru? Mama sun ce cire. Julie kin cire? Mama ban cire ba wasu ne sun cire da ni. Sai me ya faru? Mama sun ce. Sai me ya faru? Mama sun ce mu ci. Julie kin cire?